Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗan uwana yan fim da kuma masoyan mu abota kallon fina-finan mu da kuma sauraron waƙoƙin mu. Abubuwa sun cakuɗe game da wannan huduba da wannan malamin yayi, malam wannan malamin da huduban da yayi ya harzaka yan fim sosai, ranmu ya ɓaci. To amma magana ta gaskiya shine Bahaushe ya ce idan bera da sata to daddawa ma tana da wari. Idan za mu gyara kawai mu gyara, maganan gaskiya kenan. Ni da kai da ke da ku mun san inda yake da buli ko in ce huji a cikin masana'antar mu, mun san inda yake a dinke. Ba yau aka fara yi mana wannan huduban a jihar Kano ba. An yi mana huduba da yawa, an yi addu'o'i a kanmu, an yi alƙunuti, kuma duk wannan abin da ake yi fa yi ake wai don mu gyara. Amma ina, kowa yana can yana sabgarsa. Idan kaga yan fim sun hada cincirindo a wuri to za a ba mu kuɗi ne ko kuma biki ne na dan uwan mu dan fim, za mu zo mu caccashe a taka rawa ko kuma mutuwa a kai. Shi kanshi mutuwan idan ba babban jarumi bane ko babban producer ko director ya rasu, ba za ka ga cincirindon yan fim ba, sai dai makusantarsa. Ka sani, na sani, kin sani. Aikin mu kullun shine mu je studio mu dauki hotuna waɗanda suka dace da waɗanda ba su dace ba, a zo a yi ta liƙawa a social media. Wannan yana birthday, wannan tana birthday, duka a nan ake ganin mu. Ba za ka ji an cewa ana maulidi ga ɗan fim ba, ana yin musabaka ko a zan ƙasa ko wani abu da ya shafi addini ko al'ada, ba za ka gani ba. Amma maganan gaskiya shine manyan mu suna iyakacin kokarin su wajen ganin sun toshe wata baraka da take tunkaro mu. Idan suka kira mitin domin a zauna a tattauna kan wani abu da zai iya jawo mana tashin hankali ko kuma jawo mana matsala cikin al'umma, wallahi ba za ka ga dan fim ba. Sai dai su su zauna su yi mitin da wasu kalilan wanda suka amsa kiran. Amma ba za ka ga musamman matanmu, ba za ka taba ganin su a gurin da aka ce taron yan fim bane yau za a yi a guri kaza domin a ja hankalinsu akan wani abu da mutanen gari ko in ce masu kallon mu suke ganin ba daidai bane a gyara. Ba za ka gan su ba, ko in ce ba za ka gan mu ba. Amma dai kowa a cikin 'yan fim, mutane da yawa suna da iyali, mata da 'ya'ya, manyan babban gida ma in ce malamai, wasu ma iyayensu malamai ne sosai, wasu kuma masu sarauta ne ma da shauransu. To idan muna tanin cewa an san fuskar mu a duniya, duk abin da muka yi za a kalla, to mummunan abin da muke aikatawa ma za a kalle shi a duniya, ko kana so ko baka so. Me mafita? Mu gyara. Fakat mu gyara kawai shine. Kuma zance kamar yadda na ji wato hudubar malam ya yi magana akan me yasa ba ma auren yan uwan yan fim, ko kuma me yasa ba ma saka 'ya'yanmu a cikin fim, ko kuma me yasa ba za mu fatan su zama yan fim ba. To ni da addu'a ta a kullum na yi a baya, zan kuma ƙara yanzu. Da hanyar da zan bi wajen ganin ƙoƙarin cewa duk wanda take kamfani na ko yake kamfani na ƙoƙari sai na bashi daidai wa daidan tarbiyyar da zan iya yi. Saboda abin shine, ina so jama'a ku fahimci cewa fa idan mace ta fito daga gidan iyayenta ta shigo wannan masana'antar, to duk fa abin da ta koyo a gidan iyayenta shi za ta zo cikin masana'antar ta yi. Kar ku ɗauka cewa a'a da in ta shigo a cikin masana'antar take ɗaukan wannan, a'a. Magana ta gaskiya kenan. Idan har iyayenta ba su iya ladabtar da ita, su zaunar da ita a gida ba, su hana ta shiga fim din, duk yadda ta kasance tana son yin fim din, in ba su iya ba, to waye yake tunanin a cikin masana'antar Kannywood zai ba ta tarbiyya? Sai dai ka yi iyayenka, domin a gurinka take, kai ka kare mutuncinka. In ta yi abin da bai dace ba ka tsayar mata, in ya kai na kora ne ma ka ce ba zan iya ba. Dan ni na sha yin haka. Da na koma a cikin masana'antar fim na shiga matsaloli irin waɗannan, na ga abin ba zai gyaru ba, sai na koma ni gyara gidana kawai. Duk wanda ke karkashi na a masana'antar nan ya san cewa ina kokarin dora yara akan abin da ya dace. Sauran kuskuren kuma da muke sai dai mu ce Allah ubangiji ya yafe mana. Amma ni ina bakin kokarina, saboda naga cewa ba shirya ranar da za a yi dauki mataki akan waɗanda suke jawo mana matsala a cikin al'umma ba. Wannan al'umma fa da suke complain, jama'a, 'yan fim
ina so ku sani cewa fa su ne masu kallon namu. Ba ka da wani gata a matsayinka na ɗan fim idan babu masoyan nan. Kuma ko da a ce mutum 10 ne a cikin masoyanka guda 100 suka fito suka ce kaza, suka yi zagi ko kuma suka yi faɗi wani aibu, to kowa yana fitar da abin da ke zuciyarsa ne ta hanyar da yake ganin ta haka shi zai iya faɗa a gyara ko kuma a ci. Wani sai ya yi zagi za a saurare shi, wani kuma nasiha zai yi, wani kuma addu'a zai yi kawai a gefe. Ya kamata mu rika considering ɗin 'yan kallon mu, muna ƙoƙarin yi musu abin da suke so ba wai abin da mu karo muke so ba. Ni dai na san na aure 'yar fim duk da ba ma tare. 'Ya'yana ba wanda ba na tsammana a cikin 'ya'yana akwai wanda bai taɓa yin fim ba, na saka su a cikin fim. Kuma duk wanda yake so ko gobe ne zan bar shi fim. Addu'a ta kullun shine Allah ya canza min abin da ya fara. Addu'a ta kullun shine idan wannan sana'ar da nake ciki ba alkhairi bane, ubangiji Allah ya gaggauta fitar da ni a cikinta. Kuma na tabbatar da wanda yake bi na sosai ya san na yi irin waɗannan addu'ar kusan shekara 10 ko 7 da ya wuce. Amma kuma Allah sai ci gaba da ɗaukaka ni, ya ci gaba da buɗa min hanyoyi, na ci gaba da abin da nake a cikin masana'antar. Sakan sai nuna min cewa Allah ya fi ni sani, shi yasa bai kawo dalilin da zan fita daga cikin masana'antar ba, tunda Allah shi maji roƙon bayi ne. Na tabbatar da cewa in na yi addu'a in bata amsa yau ba, gobe jibi gata, shekara 1 shekara 2 Allah zai iya amsa min a lokacin da yake ganin shine daidai. To har yanzu akan bakana nake, in dai sana'ar fim ba sana'a ce wadda take alkhairi a gare ni ba, ubangiji Allah ya fitar da ni cikin gaggawa. Saboda abubuwan da muke 'yan fim a cikinmu, wallahi miwa kanmu fada. Yanzu an kai lokacin da ɗan fim da ɗan fim za su haɗa a gurin taron siyasa su yi faɗa, a yi yanke-yanke da sare-sare. Abokina abokinka, ƙanina ƙaninka, 'yar kamfani na 'yar kamfaninka. Har ana iya ɗebo mutane a waje waɗanda ba 'yan fim ba da za su iya shigo su taya mu faɗa. Wai da ni da grup ɗin wani za mu zo mu faɗa, mu kace-kace, mu zage-zage. Bayan an gama zage-zage on social media, wannan ya gama tona wancan asiri, wannan ma ya tona wancan asiri, ai kaza da kaza da kaza. Al'umma duk suna ji suna kwashewa, sun ga 1, sun ga 2, sun ga 100. Wai kuma mu 'yan fim mai tunanin cewa wai a'a wannan abun ba laifi ba ne. Ya za ki fito ki ce wane kaza kaza ne, wane ɗan iska ne, wane ya yi min kaza, kai ma ka fito ka ce kaza da kaza, kuma wai ka ce wai a yabe ka, kuma a ce wai kai mutumin kirki. Babu girmama na gaba, babu, inda harkar fim ne. Iyaka ni da nake zaune a nan na san waɗanda suke girmama ni. Daga cikin waɗanda ni na kawo su cikin harkar ma na ba su gudunmawa suka zama wani abu, na san masu girmama, na san masu zagi na san masu fadar aibuna. Harkar ta cakuɗe duk irin, babu dalilin da za a ce wallahi Allah wai ba za a riƙa yin hudu ba irin waɗannan a kan ba, kuma mu ce wai me in an ce sauki kayanka sai zama sauki mu raba. Kawai laifinmu ko kuma ce laifin 'yan kallonmu shine ɗora wani akan laifin wani. Idan wancan ya aikata laifi sai a yi mana jam'u. Kwanaki ba ma daɗe ba zuwa na yi